Najeriya dai maniyyata aikin hajji na bana ne suka shiga halin damuwa bayan da hukumar aikin hajjin ta ƙasa ta sanar da ƙarin kuɗin kujerar aikin hajji. Wanda a yanzu kuɗin ya zarta naira miliyan 8 kana ta sanya wa'adin karɓan kuɗin zuwa nan da daren Alhamis ɗin wannan makon. Ga ƙarin bayani a cikin rahoton da wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana daga Abuja. Hukumar kula da aikin hajjin ta Najeriya ta sanar da sabon farashi na kuɗin da maniyyata za su biya a bana, ƙarin da aka samu mai yawan gaske akan farashin farko da ta sanar, wanda ta danganta shi da matsala ta hauhawar farashin dalar Amurka idan aka kwatanta ta da darajar Naira. Ko da yake mutane 50,000 da suka bada kuɗin ajiya za su cika Naira miliyan 1.900 ne, akan sama da Naira miliyan 4 da suka biya da farko. Amma ga sabbin maniyyata da za su biya a yanzu sai sun lala kuɗi sama da naira miliyan 8,444 ga maniyyata daga yankin kudancin Najeriya. Su kuma na yankin arewaci za su biya sama da naira miliyan 8,254. Fatima Sanda Usara ita ce darakta mai kula da yada labarai a hukumar aikin hajjin Najeriya. Hukumar alhazai ta ƙasa ta iya ƙoƙarinta, gwamnatin tarayya ma ta iya ƙoƙarinta akan kada kuɗin nan ya wuce yadda aka fara faɗa miliyan 4,700,000 ko 8 ko 9. To amma Allah kuma ya riga ya ƙaddara abin ya ci tura. Ta leƙo ne dai tana neman komawa ga dubban maniyyata da suka ɗaura aniya daga Najeriya, domin abin da ya fi ɗaga hankali shine wa'adin da hukuma ta bayar na nan da 12 na daren Alhamis ɗin wannan makon su cika kuɗin, domin ko a lokacin za a rufe karɓar dukkanin kuɗaɗen aikin hajji daga Najeriya. Malam Kabir Idris ɗan kasuwa ne a Abuja da ke cikin maniyyata da lamarin ya shafa. To mu da muke da niyya gaskiya mu san rana ba, mu san shekara da za mu je aikin hajji ba. Kasuwancin nan yanzu yawanci wahala ake sha. In noma kake da kamar shi matsayin ka na manomi, gone ba cika zuwa take ba, babu tsaro. Dama da yawanci mafi yawan masu aikin hajji yanzu dama yawanci 'yan kasuwa ne da manoma. To sai dai ga Sheikh Hussein Zakariya, malamin addinin Islama a Najeriya, ya bayyana cewa aikin hajji fa na cikin rukunan musulunci da suka wajaba amma ga mai hali. Duk wanda ya saba zuwa aikin hajji kuma ya san halin da ake ciki yanzu zai ce aikin hajjin nan ya yi tsada, kuma a cikin tarihin aikin hajji ba a taɓa samun wani aikin hajji wanda yake ya yi tsananta kamar wannan ba. Gwamnatoci daban-daban na ƙasashe suna ba da tallafi ga irin waɗannan wato al'amura na addini wanda shafi mutane masu yawa. Ni ina ganin babu laifi wato shugaba Ahmad Tinubu ya sa hannu a cikin wannan magana, ya sa baki a cikin wannan magana, ya taimaka kamar yadda aka saba yi a shekarun baya, ko da yake ba shi bane wanda ya cire tallafin aikin hajji. Tuni dai Majalisar Koli ta addinin Musulunci ta bayyana damuwa akan halin da ake ciki. Tana cewa dole ne a sake lale musamman ga waɗanda suka bada kuɗaɗen su watanni da yawa. Malam Nafi'u Baba Ahmad shine babban sakatare na majalisar. Da yawa a cikinsu sun riga sun biya kuɗin da aka ce su biya. To a ce a'a saboda taɓarɓarewar arzikin nan kuɗin da suka biya an ce wai ba zai iya kai su ba. Tun da ba laifinsu ba ne, aiko gwamnati menene amfanin hukuma? Taimaka musu in ya so baɗi bayan an gama wannan aiki haka sai a sake zabin zubi. Alƙaluma daga hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya sun nuna cewa ya zuwa yanzu jihar Kaduna ce da yake da mafi yawan maniyyata da suka kai 4,656, yayin da jihohin Kogi da Ebonyi ke da mafi karanci na maniyyata 13 kowannensu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.